Kamar yadda kuke gani yanzu mun gama green screen video. Bari mu yi muku playing ku ga yadda yake aiki kamar yadda za ka gani a YouTube. Yanzu ya fara playing. To wannan shine hanyar da za ka yi ka kirkiri green screen. Mun gode. Kada ku manta da subscribing da liking da sharing.